Yanzu abu na gaba shine wato yadda za ku ƙirƙiri hoto da wannan ChatGPT ɗin shine. A nan inda nake taɓawa, inda kuka ga Ask Anything ɗin nan ga nan inda kuka ga alamun hotuna na gallery ga nan na taɓa yabin photos, camera files. A nan za ka shiga, in nan files kake son ka shiga, in kuma camera ka ɗauki hoto, in kuma photos duk wanda ka danna zai yi. Idan ka danna shi za ka shiga cikin gallery ɗinka ka ɗauko hoton da kake so. Bayan ka ɗauko hoton da kake so zai dawo nan misali zai dawo nan inda kuka ga na rubutun ga hotonka zai dawo nan. Sai ka yi mata bayani dalla dalla game da abin da kake so. Yanzu kun ga wannan hoton na riga da na ƙirƙire shi ne. Wannan hoton na ɗauke shi ne tare da wasu yara da kuke gani bayana. Na yi selfie ne su kuma suka dafa kafaɗuna. To abin da na gaya mata shine, na ce mata ina so waɗannan yaran da suka dafa kafaɗata ki maye su da gurbin ɗiyan Larabawa masu kyau. Kun gane ko? Sannan kada ki canza location na fuskata. Wato kar ta canza fuskata misali ta karkace ta ko ta yi mata wani abu. To kun ga abin da take cewa na gane. Za ka ci gaba da kasancewa yadda kake a hoton amma a maye gurbin yaren biyu da ke gefe da 'yan Larabawa masu kyau ba tare da canza matsayin fuska ko wani abu ba. Zan aiwatar da hakan yanzu jira kaɗan. To kun ga abin da ta turo min bayan ta gama. Kun ga sakamakon da ta ba. To haka ake ƙirƙirar hoto da ita. Za ka ɗauki hoto ne sai ka tura mata ka yi mata bayani yadda kake so. Misali za ka iya yanzu wannan hoton da na tura mata kun ga shi nan. Zan iya cewa wannan hoton ChatGPT wannan hoton ina son ki cire mana wannan background da ke bayanmu ki maishe mu a ƙasar Saudiyya. Muna tsaye mu uku. To idan kuka ga wannan muna tsaye mu uku ɗin nan za ta cire wannan background ta maishe mu a ƙasar Saudiyya. Yanzu kun gane yadda ake ƙirƙirar hotuna da wannan ChatGPT ɗin. Yanzu wannan hoton ta ƙirƙirar muna zan iya ce mata waɗannan yaran duka ta jaye su ta maishe su mata. To za ta jaye su ta maishe su mata. Yanzu ina fatan kun fahimci yadda ake irin wannan editing ɗin. Yanzu kada ku manta ku danna min alamar subscribing. Shi kawai nake so ku danna alamar subscribing, ku yi liking sai kuma wannan link ɗin da na tura muku idan kuna da waɗanda ke da buƙata su koyi irin wannan editing ɗin ba damuwa za ku tura shi. Amma dai ku sani cewa wannan bidiyon ba free yake a Facebook ba yadda kowa na iya kalla. Kawai sai wanda ke da link ɗin shine zai koyi wannan abin. Don haka kuna iya sharing ga waɗanda suka ce muku suna son koya. Na gode sosai.